ba adadi kanin ninka kun manzo rasulillahi aminallahi hujjarka sa'alin har da sabon annabi kaji tsarkaka dan yaki suke yi domin Allah ba su sarewa ya Allah ka sa da waliyan annabi masu jurewa da su ne akan hanya ta ma'aiki ba su juyawa shakkacani shakkin ya saman san kun yi dacewa ga hanyar kunan mun bi ta dan ita ce ka bullewa salamu alaika manzan na Allah mai zance na burgewa salamu alaika gatan kauni kai ɗaya ne a dantowa salamu alaika rayuwa tambare ya annabin kowa ni kai ne madafa ta kuma kai ɗaya ne take kewa dole na kai da baban zara an gwanna Aisha kenan annabi na biyo ka da kuka buri na ka dafa min gana Anas dan karami ne ba ilimi cikin kannan annabi yarda in zo fadar ta haka ni dacewa mai daraja gwanin kowa ne kai ɗaya ne nake kewa amintacce a fadar Allah babu kamar ka kyakkyawa duk zancen da zan yi akan ka kalamai ba su karewa nurin layi kai ne kai kun baiwa ba ka tsotsewa kowa in ya nema kun manzo na zai yi dacewa dan shi ne yake kyautar da har wani zai yi daucewa har so ma ake yi kai akan kyautarsa dan baiwa mu dai mun bu manzan Allah mun san ba mu kokawa dan baiwa gwanin kyauta shi bai ma san da ruwa ba bai iya hasada ba bai ma san wayya ake yi ba ko da baka san sa kwarai zai yi maka kaji dan babba annabi dai akwai daɗi daɗi mai sanya zaucewa masoyanka kullum suna cewa in zo na ma bege ni kuma gashi ba ilimi amma haka nan na daddage Anas bi an rike ni a kaunar annabi ba na yin waige sannan madogara na annabi kai ne ya shimfiɗa kowa gaye baya kaiwa gaye sai ya so rasulillah in kuma ka ƙi ka kauce wallahi kana cikin wahala ni a kaunar